Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan rana, sannan barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel namu na SD Tech. Muna fatan yan uwa sun yi sallah lafiya. Yau insha Allahu tutorial ɗin da za mu yi shine za a nuna muku yadda za ka canza kalar rubutu in za ka tura mutum a WhatsApp. Da muka ce kalar rubutu ba wai ana nufin kala nashi kore, ja, blue ko wani kala ba, a'a yanayin style nashi, ma'ana bold ko italic ko kuma wani kala. Ku ci gaba da bibiyar mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda za a gudanar da wannan lamari. Da farko, bayan ka tabbatar kana da data connection a cikin wayanka, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar yadda zan shiga nawa. Bayan ka shiga, wanda kake so ka tura message in ka shiga cikinsa kamar haka. Yayin da ka tashi rubuta message ɗin, misali ga wasu nan na tura amma ina so zan sake turo su yanzu. Misali in ce to wannan good morning da nake son tura, idan ina so ta kasance bold, ma'ana rubutun ya fito, saboda me, in alamanta wata kalma ina so ta fito, ma'ana ko da wurin heading ko kuma in faɗi ta zama cewa ana ganin wani akwai magana akan kalman, to shine zan iya yin bold nashi ko in italic. To da farko idan ina so in mai da shi bold, hanya biyu ne. Na farko, hanya mafi sauƙi shine gaba ɗaya za ka yi selecting nashi kamar haka. Bayan ka yi selecting iya wanda kake so kai, in duka ne, in kuma iya kalma ɗaya ne, sai wannan rubututtukan da suka fito a sama, daga nan ga wasu ɗugunguna extension guda uku, sai kai clicking a kansu. Yayin da kai clicking a kansu, in kai scrolling zuwa can ƙasa, za ka ga sun buɗe ma wasu options: bold, italic, strike through ko kuma monospace. Sai ka zaɓi wanda kake so kai amfani da shi. Ga bold kenan, wannan kenan. Idan ya zama kuma cewa kana so ba sai ka yi selecting ko wayanka ba za ta yi wannan ba, kana so akwai hanya mafi sauƙi da za ka yi amfani da shi, shine farkon rubutun sai ka danna asterisk, wato star a wurin, a ƙarshen sama sai ka danna asterisk. Ka tabbatar cewa tsakanin asterisk ɗin da shi rubutun da kai kalmar babu wannan a tsakani, wato ka sa shi rubutun a tsakanin asterisk, wato star guda biyu kenan. To in kun duba gashi ya koma morning ɗin, gashi ta koma bold star, wato ta fito ta yi baƙi sosai. To na biyu kuma shine wanda zaka sa rubutu ya zama italic, wato zaka ga rubutu ya dan karkata. Shi ma ana yin sa ne domin ware wata kalma a cikin rubutu ta zama cewa wannan akwai magana a kanta, ko kuma ana alakanta wani abu da ita, ko kuma an ware ta dai saboda wani indication. To misali kamar yadda ne ɗazu, idan ina so iya morning ɗin nan mai da ita italic, zan iya yin selecting a kanta. Idan na yi selecting, in bi ta hanyar ɗazu, in na danna wa'annan clicking guda uku ɗin, in na duba zan ga italic gashi nan, zan danna. Kun ga in kuka kula gashi nan ta koma italic. Idan kuma ba na so in biyo wannan hanyar, zan iya bin wata hanyar daban. Wannan hanyar da za mu bi ta daban ita ce a farkon kalmar sai ka je sai ka sa wannan kamar apostrophe, amma na ƙasa ɗin nan ka sa shi a farko, a ƙarshe nan ma sai ka sake sa shi. To yan uwa gashi kun gani yanzu gaba ɗaya iya morning ɗin nan ta koma italic. To sai kuma na uku shine yadda za ka mai da kalma ta zama strike through, ma'ana a sa layi a tsakaninta, a ratsa ta, a raba ta biyu. Shi ma wannan za ka iya bin hanyar da ka biyo ta ɗazu, wato ka yi selecting iya morning ɗin. Bayan ka yi selecting nashi, in ka danna wannan clicking ɗin guda uku, in ku duba nan za ka ga an sa strike through. To gashi nan ka ga layi ya ratsa tsakiyar morning ɗin nan. Shi ma ana amfani da shi ne domin indication na wani abu. Idan kuma baka so ka biyo wannan hanyar, za ka iya bin hanyar mafi sauƙi, ko in ce waccan dai ta fi sauƙi. Za ka iya bin wata hanyar ta gaban, in baka so sai ka yi selecting ko wayanka ba za ta yi ba, kawai sai ka je a farkonta, sai ka je kai sacin wannan abun, kun gansa, sai ka clicking, sannan a ƙarshen kalmar ma sai ka sa shi. To idan kun duba yan uwa, za ku ga gashi nan wani layi ya zo ya ratsa jikin kalmar morning ɗin nan. To wannan kenan na uku. Sai kuma na hudu
Na hudu shine monospace. Shi monospace wani tsari ne wanda yake bubbuɗe tsakanin kalma, zaka ga ya fitar da space sosai tsakanin wannan alphabet da wannan alphabet, ya fito sosai mutane su gani, shi ma domin nuna wani abu ko indicating da wani abu. To abinda zaka yi dan uwa, da farko kamar yadda aka bi na sauran, shi ma zaka iya selecting iya kalmar da kake so ka mai da ita wannan monospace din, sannan ka danna wannan dugunguna uku kamar yadda muka saba muna dannawa. Idan ka danna su, in ka duba anan an ce monospace, in ka duba ga ta nan zaka ga morning din nan gashi nan ta rarrabu ta koma wani irin kalar rubutu. To wannan kenan. Ɗaya kuma hanyar da ake biyowa shine bayan ka rubuta morning din nan, kafin ka rubuta to a farkon ta zaka je sai ka samu wannan, kun gan shi, sai ka klikin nashi sau uku, 1 2 3, sannan a ƙarshen kalmar ma ka sa shi sau uku. In kun duba yan uwa gashi nan mata koma morning. To wannan kenan, waɗannan su ne hanyoyin da ake amfani da su wurin caccanza kalar rubutu. Kala ba wai na kore ko blue ko wani abu ba, wato yanayin tsarin session font kake son sa, ko italic, strike through ko kuma monospace kake son ya kasance. Ina fatan yan uwa sun gamsu, kuma insha Allah wanda bai gane ba yi mana tambaya a comment section, da idan Allah za mu ba shi amsarsa. Da fatan mun gane. Kada ku manta dai ku danna subscribe, sannan kuma ku share zuwa ga abokanku su karu. Mun gode da gayyatar wannan page namu, sai anjima.